Shege kai ci gaba da gashi kai kai baki da Allah sai na kai ban ga bai na kana wai ta ka ci shi nake da ba tunda na ga ba ka da muka kai ban gane ba ina zuwa billahi lazi sai ka faɗa min dalilin da yasa kake cewa ba ni ne da kuka ba kai ne ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka zo nan munafuka ke ma munafuka ce na rantsi da Allah da ma tuni da aka ce za a aura min ke na ci gaba ɗaya kin yi ruwan munafukai ban yadda da ke ba idan ba ki min kiru ba na rantsi da Allah sai na kakkarya ki anan na kai ki asibitin kashi an dora in ban da ke munafuka ce biki taba gaya mun ba ki shige gaba ko in ƙarin full out da ke na rantsi da Allah sha ke na ci gaba ɗaya an cice wallahi ta makoci lafiya kai ne kake ka kai dukanta wannan yadda kake ji da gani munafuka ce na rantsi da Allah mun miki wasa ba anan ma sai na kakkarya ki kuma in da zai tsaya miki wallahi tallahi ha ba makoci kai fa musulmi ne ni musulmi ita ma musulma ce bai kamata kana dukan matarka ba akan wannan baka san me kai ba to ko me tai ma dai ai matarka ce mata ce amma kuma ina zuwa haka ne ina zuwa da ka san me kai billahi allazi ba za ka bar hakuri ba wanda ka bari da ke ta illa kada mata na jaki a gurin nan na rantsi da Allah to me tai ma baraka ji kamar yadda aka ce ciwon ɗa mace na ɗa mace ne haka ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne kai kuma na san ko baka nan zan kullum ba na tabbata haka saboda kaga kai makoci ne na gari yarinyar nan munafuka ce wallahi ba ta da mutunci ta ci amana ta zalunci iyaye na zan kada ba matar wallahi cuta ta aka yi take zan aure ta naga kai kama da ruwan munafukai na rantsa da Allah wannan da kake ji da gani cuta ce da ita ne karya gaba kai tsaibi da ita kuma wai a matsayin mata sai na kakkarya ki billahi da munafuka shege kai ci gaba da gashi kai da Allah sai na kai ban ga bai na kana wai ta ka ci shi nake da ba tunda na ga ba ka da muka kai ban gane ba ina zuwa billahi lazi sai ka faɗa min dalilin da yasa kake cewa ba ni ne da kuka ba kai ne ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka zo nan munafuka ke ma munafuka ce dawo